Har ila yau dai kalma ɗaya ce take ta zagaye a shafukan sada zumunta kan jaruma Fati Washa. Sai ku ɗan dakace mu domin ci gaba da shirin. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Idan ka riga da kai mana subscribe, to ka mana like ko kai kuma a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Inda ake wa jaruma Fati Washa da cewa ita 'yar maɗigo ne. Shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Allahu ya'lam. Duba da yanayin wasu shafukan sada zumunta da wasu gidajen TV suke nunawa kan zargin da ake mata na cewa ita 'yar maɗigo ce. Ita dai jaruma Fati Washa tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood ta mata. Ba da haka kuma ita ma ɗin 'yan wanka ce. Komai ne ya ja ake da jaruma Fati Washa zargin cewa 'yan maɗigo ce, duba da yanayin postin ɗin da take yi a shafukan sada zumunta. Amma ai hakan ba komai bane, domin su hakan ya zama ruwan dare. Ba da haka ma tallatawa ce saboda kan masoyan su manta da su. Kada dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kada mai sauraro ya manta danna mana subscribe. Idan ka riga da ka mana subscribe, to kai mana like ko kai kuma na ƙasan bidiyo. Mun gode da sauraron.